not have power sami one by one in ka mutu ba za a tambaye ka dai kanka ba kikkawun mu'amalar ka da kai a duniya ita ce abin da za ta fi da kai zuwa bila baka da hankali baka da tunani san ka da zuciyarka shi ne abin bukata gare ka ya za ka kai lafiya ka zama duniya lafiya a bayan da za ka gari dai kai za ka zo ka zauna da shi ka ne kana zance raɗau tunaninka raɗau amma a zuciyar ƙarya ka ce aina mutumin yana ciki komanda ya zo gewaye kenan komanda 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 ya aka yi gewaye zo ka san wannan gona take ba dai ne dai ne na a ina gajiya komanda ina gajiya komanda baban nan wara komanda ya gida alhamdulillah ya gona lafiya kalan wallahi ta da gona wallahi kaga duk wannan abin da yake san da zai zo inoma ba wanda ya sani kai yayi na kana ganin sa da haka dai a fusge amma kuma bai aje noma ba yanzu bara in ka jin basarar da inoma wannan bawan Allah Allah zaka yi mamaki kuma sai ka shiga mamaki akalla ya noma ta kai buhu 10 shi kadai a wannan gona ina baban nan wara ganin nan komanda kar kai tunanin in ka mutu za a tambaye ka da rikan ka a'a kikkawo mu'amala ka ita ce farko za a bincika aka bincika in ka tsira to shikenan Allah ya tsira da to kai kokari ka gama da mutane duniya lafiya lau in ku kaki wallahi a duniya ba za ka zahira ba za ka tsira ba kar ka tunanin a'a in ka yi sallah ka yi azumi ka yi zakka ka yi haji to kar ka tsaya a cewar ai kai ka tsira a'a ka kyautata kyakkyawar mu'amalarka ga mutane bayan kayi wa'annan to Allah da kai tsira kuma zuciyarka ka wanke ta ka wanke zuciyarka kar ka kwanta da baki komanda ka ji magana kai ka ce mahaukaci ne amma maganarsa ta masu hankali matukar zuciyarka zaka ce a'a kai burinka ka ta mutuncin wani ko dan kana tunanin kai boko ko kana tunanin kai karatu kace a bari ka ta mutuncin wani to ba kai ba shi kace mutunci ba kanka ciwo mutunci kanka ciwo mutunci domin alkiyama za ta tsaya za a tsaye da ku kullu wannan ba gaskiya ne ba kace mutuncin sa za a tsaye da ku a tambaye ku ai muku hisabi in ka ci ka wuce in baka ci ba uganka kowaye a nazar Najeriya ba za ka kai labari ba wallahi ai ai ka san yayi boko fa ai ka san abin da ya taba masa kan ka san lissafi ai ya san mas ai masa lissafi kar ku yadda ku dinga dorawa wani laifi cewa shi ya jefa ku a musiba ku da kanku ku jefa kanku a cikin musiba to a ce kai in ka ga mai kyau ne in ka ga sharri to ka tambaye kanka shi alheri daga Allah yake wannan gaskiya ne fasara abin kenan alheri daga Allah yake kishi yasa kuwa ka tambaye kanka kuma alheri dan ko ne wallahi karatun lissafi shi ne sama ka karatun ya faje jami'a ya je jami'a ga mai yana wadansu ma tunani da suke ko jifa ne wanda ake saboda ajin su ai shine yake daukan na daya kwaro ne wannan kwaro ne ai kawai wannan Allah ne ya takaita ai shi ma Hajar karatun nan yanda shagar ya lalace ai ma Hajar aka aji wanda yi karatu shekara 30 ko shekara 40 da ta wuce ai ya san ma Hajar karatu aka aji tarbi ka koya wa yaro tarbiyar gidansu ka koya wa yaro sana'ar da gani a gidansu ko ya gani a unguwarsu gaskiya ne to in ya tashi ba zai ce bai samu aiki ba zai ce a lalle sai yayi boko sannan zai ci abinci ba ba sai yayi aikin gwamnati sannan zai ci abinci ba a'a sana'a gidanku ka rike ta inganta ta abinda kaga ana yi a ungoku na sana'a kai to girman kan yaran mu shi ita ta kawo
wa'annan abubuwa suke faruwa a biyo wa'ancan a guje a kama wa'ancan a ce sai an kawo kuɗi a shigo gidanka a tsallako a ci mutuncinka wallahi da za mu ajiye girman kai mutan wannan fa abin da faɗa gaskiya ne yanzu sana'ar gidanku kana makeri inda za ka inganta sana'ar ƙira ka zamanantar da ita waɗansu ma za ka ja su ci abinci idan sassaƙa ake me sassaƙa ne kafinta to idan ka inganta wannan sana'a shi kenan sai ka ga daga dukawa dukanci duk wannan kuma kaga shi baya duka eh ba ruwansa sai dai zance kudin ayo kuma zance gaskiya zai faɗa fa wanda isan sana'a da shekara 30 shekara 40 ina ka ce babanka ina sai da kananzir shi kadai yake sai da kananzir baya shiga harkar wani wani kuma bai shiga takarsa ba to amma a yanzu zamani ya zo da mutum ya fara sai da kwandon tumatir aka ga ya fara samun alheri ya fara samun kuɗi yanzu za a yi kumbiya kumbiya yanda za a daure shi ko kuma a yi mai sharin da za a kama shi inna lillahi ko kuma a yi mai sharin da za a ce yayo kuma kaga idan kuma ba haka ba kamar yadda yake faɗa yau idan kana sai da kwandon tumatir aka kana samun riba a kansa to sai kaga an yi raja akan sana'ar har sai an kashe mu ita to mu je gida ka ci tuwo mana mu je gida ka ci tuwo ayo ai kullun sai aje gida na ya karba ai amma da zaka ci tuwo ai yana zuwa gida na ya karba ci tuwo ka ci tuwo mana ina ci tuwo mana kar ka yadda ka haifi yaro kar ka batu kar ka yadda ka haifi yaro abincin da babanka ya koya maka ci shi ma ici in nuna maka ici kar ka haifi yaro ka yadda yaro ya ce bana cin kaza wannan iskanci ne iskanci ne wannan iskanci yawwa ai abinda babanka ici babaka ta ci kai ma a koya maka ci to danka kai ma in ka haife shi nuna masa wannan abinci ne nuna masa wannan sutura ga yanda ake sa idan tuwo ake ci a gidanku hore danka da cin tuwo idan duk abinda aka saba in zogale ne hore shi da cin zogale yafi sauki dai to kaga sai ka zauna lafiya wannan muje a samu muje ka samu abinci ka ci ko to ka ci to ya kaga bakin gona idan mun gama sai ku ji kulubun mun dugo gina ku to kai tsiye ka kenan sai an dauko magana turan da kai sai kai wani guri da mutane eh to kai Jabir na'am